Abba Pocket Tech ne ke magana. A idan bidiyon zan nuna muku yadda za ku ƙirƙiri Facebook page ta hanya mafi sauƙi. So idan kana so ka ƙirƙiri Facebook page, farko za ka koma kan asalin profile ɗinka na Facebook kenan. Idan kana profile ɗin nan za ka zo ka taɓa menu ɗin nan inda nake nuna muku. Idan ka taɓa menu zai nuna ma zaɓuka ciki har da pages. So sai ka danna kan pages ɗin nan. Idan ka danna kan pages ɗin nan, so daga nan sama ga gurin da aka sa create, kana dannawa shikenan sai ka danna get started. Kana danna get started to ko anan zaka sa sunan page naka ne, kowane irin suna. Misali anan zan iya sa Mr. Abba misali. Kawai da zan sa kuma wani irin suna ne, kawai sai in danna next din nan. Ina danna next. So abu na gaba da zaka shine ka zaɓi me zaka dinga yi akan page nan, me zaka dinga sayarwa ko kuma wane irin abu zaka yi da page. Misali zan iya rubuta abin nan creator, digital creator, to kun ga misali na zaɓi wannan. So kawai idan na zaɓi nan, kawai zan danna create, shikenan ka ƙirƙiri page. Abin da zai rage ma kawai zaka ɗan editing ɗinsa ne, ka ɗan sa hoton profile ɗinka da waye, gurin da suka ce kai adding content, lambar ka in kana da interest ka sa da sauransu, da address. So shine kawai ta wannan hanyar zaka ƙirƙiri Facebook page. So idan kuma kana so kai kan professional